Yawa idan ka shigo kan Play Store sai ka yi sacin ɗin Super VPN. Wa gashi nan ya fito. Za ka jawo ƙasa ni na riga na yi downloading gashi nan Super VPN. Sai ka yi open bayan ka yi downloading. Gashi nan ka zo nan wajen sacin ka yi sacin ɗin London. Aka ce shi sama. Yawa gashi nan na farko London. Sai ka danna kan tsakiyar na yayi connecting. Yawa da a jira su yi tallan su. Yawa to ya riga ya yi connecting. Sai ka dawo kan Telegram. Sai ka shiga kan TapSwap. Yawa gashi nan wajen tax ɗin za ku ga yayi ja gashi nan a sama da su baka 300,000. Join the group. Check. Go. Sai ka yi baya. Ka danna back. Check. Check. Gashi nan yayi don. Saura ɗaya. Finish the mission. Yawa gashi nan ka samu 300.